Baby na fa siyo miki kayan nan fa. Nake ga miki a waya na ce miki dan na je waje zan to miki da wannan kayan. Kuma gashi na buro su a gida. Amma baby shine ka kwadaita ni. To ai za iya komawa dauko su a gida tunda ba mu yi nisa. Ai yanzu ba zai a ce har mu koma gida ba saboda ni yanzu motar ta riga ta yi datti kwana 2 da ban dawo ba gaba da ta yi kura. Kawo shi zan kai ta wanke daga nan sai mu ce plaza a ji a siya miki. Duk inda ya dake a siya miki. Irin daidai da kayan ki. Yanzu bari mu kai ta kawo shi a wanke ta ko baby. Sai mu je idan aka wanke ta sai mu je plaza a siya miki kayan. Ai sai Allah sa. Zaga baby mu tafi kawai. Ina son gaya ni. Ya ake? Abokina na hudu. Yana asibiti ranka ya daɗe. Ya yi gudawa ta gandara uku. Subhanallah asibiti baka ce? Ba gudu magani. Ranka ya daɗe. Da Allah don an taimaka mana. Ba kudin magani? Wallahi. To shikenan ka zan da share ma kuka ina takardar asibiti mu ganta. Ranka ya daɗe. Kama takardar. Nawa suka rubuta mu? Kai 170 ungo. Za a share ma kukan in Allah ne. Za a share ma kukan in Allah ne. A'a dakata baby. Irin fa wa'innan kawai su bara suke. Su dai kawai su dinga bin layi suna roƙe-roƙe. Na gaya maka ba abin da ya zakan ka bibbe ba abin da ya samu kan abokin nasu. Baby ki daina irin wannan abin. Ai abin tausayi ne mutum mara lafiya ya kawo kukan mara lafiya ai dole a tausaya mishi dan uwansa bai ce miki fa abokinsa kuma fa. Ai abokin tafiya dole sai da ya aiki abu. Dan haka kawai ungo je ka ki hakuri wannan bashi. Bashi. Allah ya gara alheri. Amin. Allah ya kiyaye. Allah ya gara alheri. Mu dai fatan mu ko yaushe mu ga alheri. Masu nufin cutar mu Allah mun san ka san su. Na gaya ma a ce ana yin taraliya a sama. Kawai wani jirgi zai ya zo wucewa ne wani ɗi. A san da aka je aka yi bincike mai faru. Aka gashi wani ne zai bai akan hanyarsa. Maimakon a ce kawai ɗi hankali ke wuce. A gani? Na lungu. Lafiya lau. Yaro ne na kawai shi tun daga gida. Sai da yaron za a yi. Yaro ne baya da lafiya. Ya bata. Yana asibiti ga takardar da suka bari. Takardar asibitin ce. Kai, ba mu da wata 70,000 da za mu ɗauka mu. Sai da yaron. Ta neman ma'aikata ce ko ta. Yaron ne yana son baya da lafiya. Wai ta taimako ce na za a Baby kin gara nan ba wanda na mai taimakon nan faɗa su fa. Wanda na mai taimakon da kike cakar na bashi kudin. Sai da ma na gaya maka. Irin wa'innan sai dai kawai sai a dinga ba su kuɗi kashewa suke yi a banza wuce ba abin da suke yi. Ai ga shi. Bari in je in yi maganin sa. Ni zan yi maganin sa zan haɗa da mutane a dake shi kawai. Oke to shikenan sai ka Alhaji ai ba kai za ka narke shi ba. Mu za mu narki kayan mu. Dama haka yake. Daman halin sa ne. Ya ɗauko makara. Mun sani. Maraya ne ni, ku taimake ni, maraya ne ni. Wallahi yau ba mara ba. Ba ni da kowa, maraya ne. Ai ta zo na ko dan wahainiya ne kai. Ko dan wahainiya ne kai sai wannan ke. Ga wannan ku zane min shi. Maraya ne. Zane min shi to. Ai gara ku zane min shi. Wannan fara.